waye ke yakin wani, waye kashe bare mai nasara, waye matansha kudeta. Amma ina son ga mutane wani abu, wagga kudeta wadda an kai ba kudeta bace tunda Bazum da an kai ma kudeta ko tansha ma ba a kashe shi ba saboda me yasa ba a kashe tansha ba, saboda tansha abun da yasa ba a kashe shi ba saboda magana da yake yi magana kasa ce yake yi, amma an ba waɗansu tsoro 'yan banza wanda an ka ba tsoro waɗannan salihu ban banza da yi wannan sai yi tsoro ya kama tansha. Ai zangayin gaskiya fi sabilillahi Abdurrahman Chani namiji ne. Kuma wannan Bazum wannan ku da mu bare shi za a yi, ni na ga muku wannan abu za ku gane shi bari ne za a yi ya shiga ayyukan shi. Baba Allah maka albarka. Na gode yaro na sosai ko shi ka. Allah maka albarka. Na gode. Amin. Na gode. Na gode. Na gode sosai wanda suke tafote yana musu godiya, wanda suke partage yana musu godiya. Allah sa yayi kyau. Amin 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 petit amin amin merci beaucoup. Ina muku godiya, ina muku fatan alkhairi. Ina tare da ku insha Allah yau ban kashe layaf, ina tare da ku sai kowa ya shigo, duk wanda da magana sai ya shigo yau. Haka ne wallahi. Tunda haka ne ne. yau da gobe duka banda wani aiki na ceto, tunda babu abin da yake rike da ni dole in shigo in yi magana da ku, raba abubuwan da a cikin zuciyata, zuciyoyin ba dalla. Haka ne baba. Na gode yaro. Mun gode Allah saka da alheri. Na gode yaro. Abu Yala sanu yaro. Sanu. Na gode sanu. Na dalla. Na'am, ina jin ku. Amgar ina so in kara ma Alili kara fahimtar wata abu kusa magana da yi yanzu. To ku kashe ma'aikin ku ya wanga yi magana. Yanzu ya yi magana a kusa da wani yadda kasa take biya ya ne da hankali kusa kasa. Ban mu jin ka sai ka tilla sosai. Daya ba mu jin ka Abin da sai ke ka. kawo irin wannan abu Alili kana shi. To bala vazi. Muna jin ka yanzu yalla. Irin wannan abu abin da ke kashi shine ake cewa mutuwar zuciya. Yanzu yaro zaka diba ka gani kana iya ganin mutum yana da shekara 10 zuwa 15. Ka gane? Bala ina sauran ka. Amma zaka ganin shi ya dogara da bara, cikin bara nan ce yake nema ya ci ya sha. Bai tunanin a'a bari ya je nemi wani abu ya koya, zai kara ma kasa, zai kara development kasa, amma mutan shi da kanshi zai amfani kanshi da kanshi. Kuma wannan abu tanke mutuwar zuciya ta kawo ta bara kaɗai take kawo mutuwar zuciya ba, har da tsoro yana kawo mutuwar zuciya. Tunda yanzu ka diba mutanen ma ko wanda in ka ce mashi yau ya tashi ya tayi shirfa, ko kuma a tashi ka tayi bilma, ko kuma tashi ka tayi wuri kari kaza ka nemi kuɗi, sai kwatanta maka da ai wancan wuri mutuwa yake, shi ko mutuwa ko ina tana iske ka. Ka gane na uku menene dole ne shi ka sa wa cikin kanka zaka ci gaba ne kuma ka sa kasar ka ta ci gaba. Yawwa to haka ne ka gane Alili. Yanzu ka diba ka gani mutane da dama da koyi na wurin cikin kasar Niger wanda sun iya aiki, sun jima da su koyi aiki, kuma ba kasa ga saka koyi shi ba, Alibi suka tai ko Alje suka koyi shi. Amma yawancin mutanen mu wanda suke ta Alibi ko Alje bara ce suke ta yashe, kuma mahatta da suke mahatta duk aikin karfi ne, ba aikin experience bane wanda zaka dawo kasar ka ci. Mutum ne na indan a Libya ne ko a waje kake ko a Libya? Ina da actually ma ina a Gadas. Bar shi yayi magana, bar shi da Allah, bar shi ka gane magana shi, ka bar shi kawai yayi magana har ya kare, sa'annan sai ka bashi wa jawabi. Yawwa ka gane ko abin da nake son kwatanta maka da yanzu in ka te Libya wanda suke Libi, ban ce maka yawanci a 99% mutanen nan mahatta suke aikin ƙarfi suke, ba wani aiki bane na experience. Ga aiki nan sifo yanzu in ka diba wani gyaran kilim, wani gyaran mota, wani gyaran abubuwa suspension na mota, wani gini, wannan duka shine in ka koyi shi in ka dawo kasarka za ka yi amfani kwarai. Amma yanzu in ka je an ce an baje gida ko aikin ku kasa ku zuba bayan mota da ta zuba da aikin ka goge a aikin ka tsaron shago ne, kaga nan babu wata experience da za ka ɗauka. Ni dai a tunani MH 2010 zan baka wani abu, kasan français sun ka ce les français fa, kasan français da wanda ake ce ma français sun ka ce le métier n'est pas de taille. Ouais. Sun ka ce aiki bai da kala.
in kana aikin felu ba masala. Ni wanga da naka maka magana wallahi aikin felu ina yin shi. Ni wanga da ka gani ina aikin felu, ina ayyukan da nake yi in ka gani babu su ma kasashen Niger babu su, amma akwai aikin felu cikin su, akwai duk aiki. Don aiki abun da da muhimmanci wanda insha Allah inda da yarda ubangiji kasan mu za ta kai su. Notre Niger n'est pas assez développé. Wanga abu ya kamata ku gane shi. Kasan mu ba ta yi develope ba. Ba ta yi develope ba kasan mu har yanzu. Ba ta yi develope ba. Il faut que kasan mu ta yi develope. Lokacin da kasan mu ta yi develope, za ku gane cewa kuma abun da yake bani mamaki kwanakin baya na yi video inda nake cewa na kiri shugabanni les anciens wanda ya shigo bai yi mic ba zan hidda shi, wanda ya shigo bai yi mic ba zan hidda shi. Na yi wata video inda nake ce muku ku yi mata partage, saboda na magana da na yi ma shugabanni ne dukansu, daga shugaban kasa Muhammadu Isufu, daga shugaban kasa Mamman Usman kun san dai shekara 1990 shekruwa waɗansu cikin kunan ba a ma'ihe su ba, ya yi milki. Ni ina tunani lokacin nan kakana ya aza foton Mamman Usman kuma wannan jahili ne, gai gaskiya bai yi aikin gaskiya ba Niger. Mamman Usman dan shi na sai da an kai sanctionne kin shi lokacin baba Tanja, sai da an kai sanctionne kin shi. Baba faɗa musu gaskiya. Ni gaskiya fadin ta zani idan wani yana so ya fashe. Wallahi waɗannan mutane duka ne zan siyan waɗanda sun ka samu kudi da diyan, ka amince da diyan Ali Shebu, ka amince da su suna nan suna jina, na san su. Diyan Ali Shebu waɗanda suke da miliyar suna nan suna ci, waɗanda sun ka gane su baka ma iya ganin su, baka ganin su cikin rezo wanga, baka ganin su cikin rezo wanga. Suna ta kashe ta kudi, suna Amurka, gobe suna nan suna kudi bank, kudi ya kusa yin bam. Ba ruwansu suna cin nama, suna kun tsoron Allah. wallahi Ku so ku sakku. Waɗannan na yi ma wannan bidiyo wadda na yi kwanakin baya, akwai waɗansu mutane suke cewa ai kai kaza. Ni ba wannan da mutane, ku yi magana da kuke so. Wallahi kiran da kuka yi ba ya amsu. Amma abunda nake so ku gane ku shabab, ku san da cewa ko baka da ko dala kakka yi rikon kanka kai talaka ne. Ka san wane ne ya talaka? Wanda bai iya ya tashi ya ce ba ni son buro ba, to shi a talaka. Nasi. In an ka maka buro ba ka tashi ka ce kai ni ban son buro ba. gaskiya ne baba sai. Amma an ka ga gaskiya Ku taba mishi. ka ce to Da Allah ku taba da Allah. wallahi amma an ka ga buro ba ka ce to wanga abu buro ba ce, ba gaskiya ba ce. C'est ça être un homme. wallahi baba sai. C'est ça qu'on appelle être un homme. Wanga ne ake ce ma namiji, wanga ne ake ce ma dan kasa. To muna fata mu duka waɗanda muka taso a cikin wanga lokaci wanda an ka yi tun les années 80, wanda an ka yi tun les années 80 zuwa yau, mu taso mu ce wanga abu ba mu yarda da shi ba. Shugaban kasa wanga da ubangiji ya kawo muna, ina da magana. wanga shugaban kasa da ubangiji ya kawo muku, ya kawo mini, ya kawo mu wancan, ya kawo mu wancan, ya ce muna ku dukan ku kane da wane, yaro da yarinya ce, soho da sohuwa ne, Niger ne, akuya da rago, dukansu abu guda ne, amma kowane a bashi valar din shi a memtan. Rago ya san da cewa akuya ce, kuma akuya ita ma ta ba rago asalin shi saboda yana da asali. Ta san da bai da, in sun ka tafi kasuwa ta san rago in dai rago ne wanda ya kai rago, to komin girmanta ba ta kai ta kashe kudin shi ba, ko ba gaskiya ba. Wanga ne ya kamata ku gane. Kuma wani rago wani rago ko kare ya yi shi kudi cikin kasuwa, ko ba gaskiya ba. To kenan wanga abubuwa ne ya kamata a gane saboda a san da cewa kasa mu dukan mu ne ake ce ma kasa. Yan kasa ba. Ku dibi video da na yi ma ku yi, ina so gare ku video wadda na yi tutalar wadda shugaban kasa
na yi magana da shugaban kasa da wani dan uwana shi ma dan Nijar ne sun kai hira shi da shugaban kasa lokacin da ku yi wannan ku gane ina so ku gane na yi ta saboda ina so ku gane ku kwantar da hankalinku ku saurare ta ku gane menene nihin abun da ciki za ku gane menene Nijar ta yau menene Nijar ta yau take so ta kawo Nijar ta yau ba ta da komi tana bara ko to sakanina da Allah bara nan da take yi ba wai tana yi bane dan saboda ita ba ta da abinci amma saboda ana so a ci alhakin kuma za ta tashi dan kana so baka so babu uban da zai taimake ka kai ka taimakon kanka kai ka gada makanka kai kana namiji lokacin nan ne maza za su ce wancan shine annamiji yayi kyau ya mare mu ku ba da ra'ayi ku yi tapote malaif ana sinyale ki ku yi tapote saboda ubangiji kuna mutum 60 baba wallahi Allah saka muku da alheri bala Allah saka muku da alheri kiran da kuka yi an amshe shi saboda dalilin an amshe shi mun ga cikin manyan nan sun fara zawa suna ba da taimakon su ga asusun kasa kenan kiran da kuka yi Allah sa su karbu duka wa'ansu manya da masu kudaden nan kuma gaskiya ne son ka gane kai kowa ya zo ya kawo gudunmawar shi ya hudda wani abu Nijar kawai domin mu huta cikin wannan abin ka Allah saka muku da alheri baba amin baba Cani Allah ya mishi albarka nagode yara nagode sosai baba Cani albarka merci baba kiran da na cewa duk wani ne da kai ma Allah ya maka nagode Madonna nagode president da duk wani wane ne ya kamata ya kawo gudunmawar shi a ma wannan kasai jazakallahu khairan jazakallahu khairan yayi kuma kiran da mun ji dadin shi kai kowa ya ji dadin shi saboda kawai ba wata adawa in sun samu ne a hudda adawa kowa ya kawo taimakon shi a wannan kasai kana da miliyar kana can he yawon banza kuma wai ka ce kana san alele ko ne haka babu san kasa wallahi assalamu alaikum kai baba wallahi ya shiga kullun su kuma yayi amfani kuma su tabbatar da abin yanayi na kasan mu yanzu na son ka suke il faut bien se respecter il faut bien se respecter ku zan girmama ma juna in wani zai magana a girmama shi a san mene ma'anar maganar shi sa'annan a samu wani karuwa cikin ta sa'annan a yi magana merci beaucoup haka ne to allez vas-y wanda zai magana yi magana wanda suke kasa nan ku tapote girkil tamashaq ata qalam ku tapote ina maka godiya wanga fiti yaro wanga ina maka godiya wanga yaro kai kana lakwal ko baka lakwal ku saya ina zuwa saya wanga yaro ku bar shi magana bar yaron ga magana ina son saurare shi bazi beti ina lakwal wani lakwal kake yi sai technique sai technique wani gari kake Nijar gari kishin kasa na wani gari kake kana wani kauye kake cikin Nijar Maradi kake wala to wani lakwal kake insha Allah sai quatrième muke yi c'est bien ça quatrième to ni alkali na Maradi dan shi ne to l'année dernière tu as combien de moyens c'est moi l'année dernière shekara da ta wuce combien de moyens gare ka moyens la dernière trimestre dernière trimestre nawa 15 kai t'es un génie amma ma petite sœur amma kauna ta dahika tana da 18 kenan ka gani ita mata shi ma yako ita ma tana da shekara tana da 14 ans 13 ans tana ita ma haka nan voilà to kai kokari wacce irin lakwal kake yi public ko privé da ne sai dai in duba mai sarki mun ban gani ba tukwana privé kake yi nawa ake biya ni ko barin duba privé ce ko in ban gani ba sai in tura maka to ka doki lamba ta ka gaya mini shekara mai zuwa in kai ni zan biya maka lakwal kana shi merci baba ka jajirta ka zama namiji to ina iya taimako ka ina iya taimakon ka merci baba
kana iya samu Yace kuna wani gari ne? lamba ta zan baka nimero kina kana ji na ko ku baka ji rubuta mishi shi ku rike mic to zan baka lamba ta kai mu bari in ɗauka. Voilà. Mi sunanka. Attends, ina so. Saya. Gaya min sunanka. Sunana Abu Gaya Yala. min sunanka. Abu. Sunana Abu Yala. Abu. Abu Lala. Abu Lala. Ya Amma Allah. ban so ba da ka zama Abu Lala. Na so ka zama Abu gaskiya. Okay, c'est bon. Sunana Abu Ya Allah. Abu Yahya Abu Yahya Instagram, Abu Lala. Ya Okay. Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Okay. Abu Yahya. Okay, ya pas de problème. Abu Yahya Oh, Abu Yahya. Ya Eh, Allah. Yahya, Ya eh. Allah. Sake mai. Abu Yahya. Okay, Abu Yahya. Abu Ya Allah. Ya Allah na ce. Voilà. H-A. Aiki ya yawa. Aiki ma ya yawa. Aiki ya yawa. Okay. Kirayo ni. Ka yi mini magana, zan baka lamba ta. Kana ji na? Ku bani lamba ku. Ka rubuta 33. Ka yi déjà please 33. Nayi. Please 33. Ka yi mu duka mun kiraye ka ko ka doka mana duk ka doka mana To tura mai en privé Diba Abu tura mai Yahya. en privé in ba haka na mutane suna Ka yi mini privé. Ki hakuri yalwa ki hakuri da Allah. Ka yi mini privé. Kaji. wala Garin sar Bien précisé, il faut bien préciser. Sai na ji magana ka yanzu magana ka yana jin sai na kire ka a WhatsApp. garin sar nimero yan garafare ko muna bukatar shi. ku ba shi ni mana namba ta nan kowa Ba nan yi magana da kai. Champion des enfants comme ça. Voilà. Kana da shekara guda da kauna ta karama Allah ka muna bukatar shi ma. la dernière ba ba ku ba shi ni mara ba kuma Allah dernier ne. Va, tu es le dernier. Hein? san les jumeaux Ah, c'est bien. C'est bien. Ni kauna ta tana karatu tawa take karatu karama na dernière. Amma elle est très courageuse. 18 de moins. 18 de moins. Ina so shekara mai zuwa ka samu 19,50 de moins. Insha Allah Allah ya taimaka Allah ya ba shi sa'a. Inshallah. Merci beaucoup, merci. Ina godiya garin fara shi na godiya yaro shi na godiya garin fara shi na godiya mun Ka yi mini bunga cikin WhatsApp. Ka yi mini magana d'abord, comme ça, ni c'est un bac numéro kina. Après, je te répondrai. Inch'Allah. Si tu as besoin, hein.